Biyu, uku, hudu. Kai, gaskiya shi. Yana kuɗi ma. Kai, waɗanda sun yace na ashen. What's up, what's up? What's up, what's up? What's up, what's up? What's up, what's up? What's up? Kana motsa yanzu kaɗai zan yi, wallahi kana motsa saka ma ita ɗaya zan yi. No, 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 no. Cái Wannan ga kuɗi da an ka sato da wahala. Wagga ta rake, bari dai a aje su. Wanga kati a ɗan sa, a ɗan bari in shiga gida. Rawa, ai ka san Alhaji wallahi, har da kowa. Allah kai hankuri. Allah kai hankuri. Allah kai hankuri. What? Dan na kawai. Dan Allah kai hankuri. Ba za ka kawo ba. Ka kuɗin da wayar. Kayan hankuri to. Kayan awo. Allah ma albarka.